so da mutum ne dai da matarsa zai ga kara. Duk wanda ke so ba za ya yarda da kaddara ba, haka yake. Sadaukai mai duba kara mai haɗa gaba ta abokai. So shi kaɗai ne ke cire girman kan sarakai. So kuskure ne biyu da za ku jiyo misalai yadda yake. So bai kula ka sanda kake yi masa bauta, bai duba cewa ka ta zancen magabata. In har silarsa ka rasa rai zai maka kyauta, sunan ka zai je ta ko'ina sakamako ne, haka yake. Kishi da kyashi duwa cikin so suka taru, kai ne da karar wanda kake so kare ya kwaru. Ba a cire so ko jama'a za su taru, bati na rai ne kaɗai yake canza shi take yadda yake. In ya fito ba a cire shi, mai hawaye akan sa bai jure da feshi. Duk wanda bai ya gane takurar shi, so ne yake sa da hankalin ka dinga tsaki inda kake. Da kai da so zai bar ka kwance, shi ya fi ɗauke ya ganga ka zo mai makance. Kare ajinsa akwai wuya ko kai karance, mai sanya gano lagun zato wannan a ƙarshe gudu yake. So dan magori mai zuga kai dai ko da yaushe, shi ne silata bani zato ya kai na karshe. Duk wanda ke yi ba shi da tabbas sai hasashe, bai sanya doka gurin shiga kofar sabude kawai take. So da mutum ne dai da matarsa zai ga kara. Duk wanda ke so